Tuni an riga an buge tuta dawaki sun tashi. Premier Daura ta mai yayin da man gida yin kwaro ya fada a gaba inda nake ganin waton sai ba na kai mai yarin babu zato babu tsammani. Waton dawaki ne guda biyu waton wasa an fara tare da Jabbiro maganin dakikin yaro. Wayannan dawaki sai ba tare da man gida na wasa an fara kuma sun riga sun yi kwaro sun fada a gaba. Kuma na yanke waton dokin nan mai suna wasa an fara ya kama dokin nan mai suna man gida amma sai ba na kai musu harin babu zato babu tsammani. Jabbiro maganin dakikin yaro waton gaban nan babu daɗi domin sai ba na tare da wasa an fara da man gida ke gudu kuma dawaki sun raba kansu sai ba a gidan na ɗaya wasa an fara a gidan na biyu man gida a gidan na uku Jabbiro a gidan na hudu mun tare ne a saman waton sai ba kuma na ga man gida ya kama wasa an fara suna gudu kuma babu kama hannun yaro amma sai ba yana gudu yana kanta a gabansu amma wasa an fara yana kokarin ya kama shi sai da kuma a gidan na uku waton man gida a gidan na hudu waton Jabbiro har yanzu dai waton sai ba kuma waton na ga man gida ya kama waton wasa an fara waton ana gudu kuma wani kazamin gudu na da wakin nan ke yi amma sai ba bai sai inda yake jefa kafunsa ba sai ba Fatima Stable daga jihar Sokoto sai ba a gidan na daya man gida ya yunkura kuma ya kama sai ba kanta ne a saman man gida dawaki ne guda uku za su yi kwana wasa an fara sai ba man gida a gidan na uku waton Jabbiro ne har yanzu da kai waɗannan dawaki suka gudu babu kama ne yaro man gida ya kama shi man gida ne a gidan na daya a gidan na biyu wasa an fara a gidan na uku wato sai ba a gidan na hudu Jabbiro su kuwa ta riga ta ƙare.